abinda za a yi kenan. An kai ne. Ina jin ka mai dabba. Ina da wata tsara. Dan ba ma tare da ma yadda ka ba ko shawararka na ma je na an so wasu kaɗan daga ciki. Ka san mu alherin da kuke mana kuɗaɗen da kuke bamu ba. Ko da cikin kuɗin mai rami muku yaƙi. Haka muke so. An buri ya tsita kuɗi da kuminci Ya bada aiki mu ji daɗi yadda za mu taimaka mai gaba. don kai dai akwai wani abu da na taimaki ba zan gaya maka me da hire in nuna maka Nuna wuce mai dabba. Nuna wuce mai dabba. don kai dai haka mata ka san mata Ba ni ba. wannan pampers ne Wannan taɓa shi mai dabba. don kai dai wannan pampers ne Masha Allah. ka san mata akwai yawan haihuwa kuma duk idan kaga an dangana mana zaɓe babu majoritin masu yin zaɓe arewa mata ne Mata ai da masu rinjaye yawwa ranka da shi yasa nake son ka Allah ya ma albarka ranka da yanzu bana har compass za mu raba kaga wannan compass din wallahi ba karamin albarka zai jawo mana ba na ma samu kuɗi da compass Idan ba ka sa abin da ke a ranka da yake kama kawo min wata shawara. ranka da Ina general hospital ta kowa. Ina so a je a bada tallafin pampers din nan kawai. kyauta za a raba shi Macen da ta kai a bata wannan pampers din guda ɗaya a bata naira 150. wannan dan gare kai alherin kama yana da yawa yana da wata 150 da wani kuma ba za ta yi muku yawa ba ranka da ka san ni ba suka so ne in ga talaka yana jin daɗi